عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألهى وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. بارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa da ba mu lafiya ya kaddara mu sake haduwa a wannan yammaci na Litinin 21 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shekara 1442 wanda ya daidai da 3 ga watan 5 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi sarkin kofar Zazzau Alhaji Dambo mai sa'a, Allah ya ji kanshi da rahama, inda muke sauraron karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya datar da mu da alkhairi. Jiya mun kwana a ƙarshen bayani akan aya ta 215 a cikin suratul Baqara. Yau za mu tashi da ikon Allah daga kan aya ta 216 a cikin suratul Baqara din insha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah madaukakin sarki yace kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. An wajabta, an farlanta yin yaƙi a kanku, wannan yaƙi ɗin abin ƙi ne ku a wurinku. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wani lokaci kukan kyamaci abu ku ƙi shi, wannan abin kuma ya zama alkhairi ne shi a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Wani lokacin kuma kukan ƙaunaci wani abu, shi wannan abin da kuka so kuka ƙaunata ya zama sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya san zahiri da baɗini, farko da ƙarshen al'amurra, ku ba ku san haka ba. Wannan ayar shekun malamin tafsiri Muhammadu Tahir ibn Ashur, Allah ji kansa da rahama, ya ce munasabar wannan ayar da ayar da ta gabace ta. Ai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. sai Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Don muka kalli wannan ayar da kuma ayar da ta zo a bayan ta kutiba alaikumul qitalu, za mu ga misali da bayani na aiki da sifofi na waɗanda suka gabace mu, wanda Allah madaukakin sarki ya buga mana a cikin wancan aya ta baya. Allah ya gaya mana masatumul ba'sa wad darra, kuma a cikin al-ba'sa da ad-darra akwai yaƙi a ciki. An gane? To tunda irin wannan ya faru da waɗanda suka gabace ku, to kuma ku shirya.
sai kun haɗu da irin wannan turjiya da ƙalubale da barazana a rayuwa. Amma idan kuka yi haƙuri, kuka bi tafarkin Allah, kuka tsaya, kuka jajirce, sai wannan abin da kuka kyamata kuka ji ba kwa so ya zama alkhairi a gare ku. Mun gane, malam ya ce faƙad kullifat banu isra'ila bi qitalil kan'aniyin, an ɗora wa banu isra'ila nauyi na su yaƙi kan'anawa, waɗannan ƙartin mutane da ke baitul maqdisi. Suka je suka leƙa suka gan su ƙatti, suka dawo suka ce ba za su yi ba. An ɗora musu wannan ne su yaƙe su tare da annabi Musa. Wa kullifu bil qitali ma'a Talut, an ɗora ma banu Isra'ila nauyin su yaƙi a bayan Talut, wa huwa Shawal, shine mai suna Shawal ma'a Dawuda, a ƙarƙashin jagorancin Dawuda. Wa kullifa Dhul Qarnayn bi ta'dhib adh-dhalimin min al-qawm alladhina kanu fi jihati al-maghrib min al-ard. An dora wa Dhul Qarnayn wanda yana cikin su nauyi na ya yaƙi azzalumai waɗanda suke ya azabtar da waɗannan azzalumai waɗanda suke ɓangaren yamma da duniya. An gane? Duka wannan an dora wa banu Isra'ilawa da waɗannan al'ummomin da suka gabace mu. Don haka a yau mu kuma sai mu shirya fuskantar namu. Daga cikin abin da za mu shirya fuskanta akwai al'amarin jihadi fi sabilillah, yaƙi, wanda wannan yaƙi ɗin shine Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin cewa an farlanta shi a kanmu a cikin wannan aya. Amma wannan ayar ba ita ce aya ta farko da aka yi maganar yaƙi a cikinta ba. Idan muka koma tafsirin al'allamatul Qurtubi aljami'u li ahkamil Qur'an, ya yi bayanin yadda al'amarin farlancin ya kasance. Da farko Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da aya ne a cikin suratul hajji, ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙansu cewa lallai su an zalunce su, don haka su ɗauki mataki na kare kansu da kuma yin ramuwa akan wannan zalunci da aka yi musu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne akan taimaka musu da ba su nasara. An gane, wannan ita ce aya ta farko da ta fara sauka ta halasta yin yaƙi, ta ba da izini na al'ummar musulmi su yi yaƙi. Don al'allamatul Qurtubi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, yake cewa ai ba ai wa annabi sallallahu alaihi wasallama izini na yi yaƙi ba tsawon rayuwar da ya yi a Makka, shekara 13 da ya yana da awar Makka, ba a halasta mishi yin yaƙi ba. Yayin da ya yi hijira ya tafi Madina, sai aka yi izini a gare shi na ya yaƙi wanda yake yaƙarsa cikin mushrikai. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya na uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Daga nan kuma sannan aka yaƙi, aka yi mishi izini ya yaƙi mushrikai ma gaba ɗaya. Izinin farko na ya yaƙi waɗanda suke yaƙansa ne. An gani? Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Su aka fara yaƙa ko? Yanzu su kare kansu ne, su mai da martani su ma su yaƙi. Bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya kuma yi izini ga annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya yaƙi dukkan wasu mushrikai gabaki ɗaya. An gane? Sai Allah malamai sun yi saɓani, wannan ayar da ta zo kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, da wa ake yi? Wasu suka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kadai ake yi da su. Wannan zamanin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne aka farlanta yin yaƙi da wajabta shi ya zama farda ayin. An gane? Amma tunda addini ya kafu, musulunci ya bazu ya yaɗu, daga baya sai hukuncin yaƙi ya zama fardu kifaya.
wasu malaman suka ce a'a, jumhurin malamai suka ce abinda Allah madaukakin sarki ya fara farlanta yaƙi ya farlanta shi ne akan kifaya ma ba akan ta'ayini ba. An gani wanda zai iya yayi, wanda ba zai iya ba ya haƙura. Jumhurin malamai kenan suka tafi akan wannan. Sai dai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi idan yayi kira ya ce a fito a tafi yaƙi, to wannan kira na annabi ya mai da yaƙin ya zama wajibi akan dukkan wanda zai iya, dan yanzu kin fitowa dan saba ma umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan jama'a. Sa'id ibn al-Musayyib yace shi kuma jihadi fardu ainin ne akan dukkan wani musulmi har abada, kuma hukuncin kenan ba zai daga ba. Inji Sa'id ibn Musayyib, al-Mawardi ya kawo, kamar yadda al-Allamatul Qurtubi ya kawo. An gane jama'a. Ibn Atiyya yake cewa abinda ijma'i ya tafi akai shine shi jihadi akan kowane mutum da ke cikin wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, jihadi fardu kifaya. Mun gane me ake nufi da fardu kifaya? fa idza qama bihi man qama min al-muslimina saqata 'anil baqina. Idan aka samu wasu musulmi suka tsayi wurin wannan aiki na jihadi, to laifin ba a yi jihadin ba ya faɗi akan sauran waɗanda ba su je an yi da su ba, tunda an samu wadatattu isassu da suka tare wannan bangaren. Abinda ake nema na jihadi ana yin shi babu matsala. Amma in duk al'umma aka zauna ba a yi, to kowa ya yi laifi. Mun gane jama'a? An gane kuwa? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau ne shekun malamin tafsiri Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, a karkashin tafsirin wannan ayar ya ce kutiba, abinda ake nufi da kutiba a nan wurin ai furida, wato an farlanta shi. Me aka farlanta? An farlanta yin yaƙi a kanmu. Da Allah ya ce alqital ay qitala a'da'illahi al-kuffar, waɗanda aka farlanta yaƙi a kanmu mu yaƙe su sune makiyan Allah kafirai. Shi kuma wannan alqital din masdari ne na qatala yuqatilu qital. Allah ya ce wa huwa kurhun lakum. Kurhun din nan masdar ne bi ma'ana ismul maf'ul, masdari ne amma ismul maf'ul suna na wanda aiki ke hawa kansa. An gane kenan abinda ake nufi wa huwa makruhun lakum, ku ba kwa san yin yaki, kuna kyamar yaki. Wal masdar bi ma'ana ismil maf'ul ya'ti kaseeran. Irin wannan tsarin masdari ne ya zo yana kunshe da ma'ana ta ismul maf'ul, yana zuwa su da yawa a cikin alkur'ani mai girma. Allah ya faɗa a cikin suratul talaq ya ce wa in kunna ulati hamlin. Haml ai masdari ne bi ma'ana ismil maf'ul, ai ulati mahmulin, suna ɗauke da abin da ake ɗauke da shi a ciki, jariri ke. Mun gane jama'a? To wannan kurhun lakum din, malam ya ce abinda ake nufi da kurhun lakum ba wai farlanta yakin ne ya zama abin da musulmi ba sa so ba, a yakin ne ba sa so. Akwai bambanci? Me bambancin? Na'am. Ahsant. Mun gane jama'a, farlanta yakin shari'ar Allah ce, kuma duk mumini na gari, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Duk mumini na gari in Allah ya shar'anta wani hukunci a shari'a, to zai ji yana son wannan hukuncin, ko da hukuncin shi a wurin shi ba daɗi, zai karba ya so shi. An gane jama'a? Mun gane wannan? To abinda
mutane ba sa so suke kyama shine yin yakin. In ka koma tafsirin al'allamatul qurtubi zai ce yake cewa abinda mutane suke kyama idan an fita yaki akwai zubar da jini, akwai suka, akwai jima mutum rauni, akwai raba ka da garinku, akwai raba ka da 'yan uwa da danginka, akwai yiwuwan ma a kashe ka gaba ɗaya. Ya ce duk kuma waɗannan abubuwan a ɗabi'ar rai ba ta san shi. Mun gani? Amma tun da yanzu Allah ya ce a yi kaga shi kenan sai ana yi saboda Allah ya ce a yi. Yanzu wa ke son azumi? Tambaya ce jama'a kun yi shi. Akrawa tallahu wa ke son azumi? Kun ga ɗabi'ar rai ba ka son zama da yunwa, ba azumi ne ba masu ba, amma ka zauna da yunwa ka sha kishin ruwa, a ɗabi'ar rai ba ta son wannan wallahi. Amma yanzu muna yi kuma cikin natsuwa, ba wani abu na damuwa ko jin haushi ko bakin ciki a tare da mu. Saboda me? Yanzu in wani ne kawai ya aje ka haka ba abinci ba ruwan sha a irin wannan yanayi da ake ciki, za ku wanye lafiya? Mata wanda ya ce zai sha a daka, a wai ya aje ka ya ce ina zuwa, ya tafi ya barka kawai da yunwa da kishin ruwa, ba ruwan ba abincin a kusa. Kaga in ya dawo ko zai gajen ido, ko ba haka ba? Mafi karanci kenan kai mishi kunci da nukufarci, in baka buɗe baki ba kenan. In kuma ka buɗe baki to zai ji abin da baya son ya ji. Haka ne? To yanzu Allah ba ya kulle ka bane, ba ya ɗaure ka bane, cewa yi kawai kai azumin. Sai ka shiga ɗaki ga firiji yana yi, ka buɗe ka ga ruwan sanyi ya yi sanyi, amma ka mai ka rufe ka ce Allah ya kai mu an jima. Ko ba haka ba jama'a? Kana yin haka saboda me? Ba ka son yunwan, ba ka son kishirwan, amma yanzu da'a, to haka ma yake. Al'allamatul Qurtubi ya buga wani misali, ya ce kamar kai ne ka je wurin likita, in an zo aka ce za a cire haƙori, wa ke son cire haƙori? Wa ke son a yi mishi aiki a yanka ƙurjin shi a matse ruwan da ke ciki? Wa ke son wannan? Wa ke son a tsaga cikin shi a fitar da appendix? Wa ke son a ɗauko abu mai ɗacin gaske a bashi kuma ya sha? Wa ke son a ɗauki ƙarfe yana ji yana gani a tsira mishi a jikin shi da sunan allura? Wa ke son wannan? Amma kuma muna karɓa ko ba ma karɓa? Cikin yarda da amintuwa da kwanciyar hankali ko ko a'a? Cikin yarda da amintuwa da kwanciyar hankali ba ma so, amma muna son abin da ke ciki na me, na abin da muke tsammani na amfani na samun lafiya. To haka nan farlancin yaƙi yake a kanmu. Ɗabi'ar ɗan adam ba ta son yaƙi. An gani? Fakarahatul qitali amrun tabi'iyyun. Malam Usaimin kenan, Allah ji kanshi da rahama, yace wa farqun baina an yuqala, akwai bambanci tsakanin a ce innana nakrahu ma farada Allah min al-qitali, muna kyamar abin da Allah ya farlanta na yaki, wa baina an yuqal, da kuma a ce innana nakrahu al-qitala, muna kyamar yaki ba ma son sa. Yace akwai bambanci. Fa kara'atul qitali amrun tabi'i, kyamatar yaki wani al'amari ne a ɗabi'a, haka al'amarin yake. Fa innal insana yakrahu an yuqatila ahadan minan nasi fayaqtula, mutum yana kyamatar ya yaki wani cikin mutane har ya kai ga ya kashe shi, fayusbihu maqtulan, wancan din ya zama kasashe an kashe shi. Lakin idza kana hadha al-qitalu mafruḍan alaina mahbuban ilaina min wajhin
wa makruhan lana min wajhin akhar, yace sai dai idan wannan yakin ya zama wani farlantacce wajabtaccen al'amari ne akan mu, to ta wata fuskar muna kaunar shi, ta wata fuskar kuma mene muna kyamar shi, ba ma son shi. An gane? fa bi itibari anna Allah faradahu alaina yakunu mahbuban ilaina. Malam Usaimin yace in muka kalle shi ta kusurwa na cewa Allah ne ya farlanta wannan yakin akan mu, sai mu ji muna kaunar yin yaki din. ولهذا كان الصحابة رضي الله عنهم يأتون إلى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يصرون أن يقاتلوا. saboda haka ne sahabban ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi suke zuwa wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suke dagewa su sai an fita yaƙi tare da su. An gani? Sai su zo su tsaya su kafe su ce za mu iya, za mu je. Annabi ya ce ba za ku iya ba, ku kuna cikin wannan shari'a ce musu uzuri. Su ce a'a za mu wallahi, za fa mu iya. Yanzu ku kalli Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu, gurgu ne fa, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son a fita yaki da ni. Annabi ya ce laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid haraj. Kai kana da araj, saboda haka babu laifi a kanka, ka koma ka zauna gida, yaƙi ya fada a kanka. An gani? Mun gane jama'a. Da ya koma gidan nan cikin damuwa, ba a karɓe shi ya je yaƙi don jihadi ba. Yana zuwa gida, matar shi da 'ya'yan shi suka tasa shi gaba, suka ce aha, yanzu ya zo ya ce annabi ya yi mai uzuri saboda shi gurgu ne. Mun sani kawai kai matsoroci ne, jihadin ne ba ka so. Yanzu kai ne ya za ka yi? Kar ku ɗauka cewa wai ba sa son shi ne, suna ƙaunar shi amma suna son ya je taimaki addinin Allah, ko da hakan ta kama yi shahada su sun karba. An gani? Kai ko yanzu za a ce a fito ne, kana shirin fita hajiya na riko ka, ko ba haka bane jama'a? Tana kuka, tana dan girman Allah ka rufa mana asiri. Wani rufin asiri ya wuce ka fice ka je ka ɗauka kalmar Allah? Yanzu ka zauna a gida ka maƙe kamar mace shi ne rufin asiri? Jama'a, me rufin asirin mu a gare mu? Wallahi ka fita shi ne rufin asiri. Allah ya datar da mu. Amr ibn al-Jamuh ya ce to ku dauke ni ku dora ni akan raƙumi ko doki. Aka daura shi, ya ce ku daure ni tamam. Aka daure shi, kai in ka gani baka ce gurgu bane. Bayan ya yi shigan yaƙi shi, ya ɗauki silken shi ya sa, ya ɗauki takobin shi ya rataya, ga mashin shi ya riƙe, ga kwarkwaran kibiyan shi ya rataya, ga bakan shi ya rataya, ga garkuwa ya riƙe, ya zaburi doki. Annabi ya gan shi kawai dangas a gaban shi, ya ce ka gani nan yadda na fito ya ma'aikin Allah, yanzu me ba za a yi da ni ba a haka? Annabi ya murmushi, ya ce kai shari'a taimaka rangwame, ya ce zan iya ya ma'aikin Allah. Ya ce to mu je. Ce ya Allah in mun je ka taimake ni in yi shahada. Kuma Allah ya karbi addu'an shi, aka je wannan yaƙi yana cin wanda suka yi shahada. Mun gane jama'a? Kun ga yadda sahabbai ke dagewa akan sai sun fita yaƙi. Ba mai san yaƙi, wannan kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum din. Tun farko ma da su ake yi. Amma yaƙi a ɗabi'ance ba mai son tashin hankali. Amma idan Allah ne ya ce a yi, to ba kuma wanda zai hana. Sai a fito a yi duk da a ɗabi'a ba a so. Kenan kai kana fifita son Allah a kan san ranka. Mun gani? In ɗabi'arka ne kai zamanka a gida, ka ci abinci ka sha ruwa, in an kira sallah ka fito masallaci kai sallah ka koma gida. An gane?
wannan in ɗabi'a ce abin da muke so kenan mu huta. Wani in so samu ne ma ya sallan jam'in ma sai ya ce a ja mishi speaker a kai kofar ɗakin, inda haka zai yi. Da an yi sallah yana daga kan gado ya tashi ya shiga ya alola, yana fitowa kawai yana jin ta da ikama ya tashi ya tsaya a bakin gado. Ana sallah yana jin komai ga masallaci, shi yana gida ga speaker na bashi sallah. Ana idarwa yana tasbihi ma astaghfirullah akan gada zai kai. Ko ba haka bane muke so? Ko ba haka bane? Haka muke so mu huta. To amma tunda Allah ya ce ayi, sai muka ji muka gani muka kuma karba. Dan haka anan malam ya ce tunda Allah ya farlanta, muna so ka duba yadda sahabbai suke kafewa su dage sai an tafi yaƙi din nan da su. Wa bi itibari annan nafsa tanfuru minhu yakunu makruhan ilayna. Idan muka kalli kuma abin da ake yi a wurin yakin, kasancewar rai tana kyamatar wannan abin, tana guje masa, sai ya zama wani abin kyama ne mu a wurin shi yaki. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah madaukakin sarki yace wa asa an takrahu shay'an. Asa din nan malam yace tana zuwa da ɗaya cikin ma'anoni guda uku. Akwai ma'ana ta farko lirraja'i, fata, wal ishfaqi, tausayi, wat tawaqqu'i, sarai, wat ta'lili, sanadi na faruwar abu. An gani? Wa zahiru annaha huna litawaqqu'i. Wannan asa din na tawaqqu'i ne, akwai yiwuwa. An gani? Asa an takrahu shay'an, ta yiwu ku kyamaci wani abu wa huwa khairul lakum, amma kuma a ƙarshe natija in ya tashi bayyana, sai wannan abin da ba kwa so kuka yi shi, natijar sai ta fita ku ga kun samu abin da kuma kuke so. Mun gane jama'a? Ku ga kun samu kyakkyawar natija irin abin da kuke so, kuke sa rai, kuke fata, kuke kauna. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Da yawa mukan yi zaɓin Allah ya tunkuɗa zaɓinmu ya kawo mana zaɓinsa, sai mu ji ba daɗi da ma zaɓinmu muka samu, amma kuma in tafiya ce tafiya sai mu ga wannan zaɓi da Allah ya yi mana babu abin da ya kai shi alkhairi a gare mu. Ko ba haka ba ne? Akasin haka ma yana iya faruwa. Allah ya yi mana zaɓi, mu sa kafa mu fatali da zaɓin shi, mu ce zaɓinmu muke so, saboda wani hange da muke yi na horo ko hadarin kaka. An gani? Iyayenka su kalle ka su ce ka je ka nemi wance yar wurin wani, kai kuma already ka riga ka fara soyayya da wance yar gidan wani. An gani? Bari in buga misalin a wannan. In ka tashi sai ka je wurin kai wacce ka zaɓa, kai watsi da wanda iyayenka suka zaɓa. A ƙarshen aka ɗaura auren, iyayen suka haƙura da zaɓinsu suka bi zaɓinka, aka ɗaura auren, kafin a kai ko'ina sai a ji kuna wallahi tallahi, sai ka zo kai ta kawo complaint, kana kawo ƙorafi. Haka yana faruwa ko bai faruwa? Ta zage iyayen, ta ce dama tun farko ai ba sa so na, ba wancan suka ce ka nema ba. Ko ba haka bane jama'a? Amma in kuma zaɓin iyayen ka bi, kai watsi da naka, amma ba ka so, amma saboda ɗa'a da biyayya ka ce ka haƙura da naka, bar ka bi na iyayen. An gane? Wanda wannan kuma a yau shi ya fi karanci. Allah shi kyauta. A ƙarshe sai kaga ka zo wurin iyayen kana Allah ya saka da alheri. Wallahi ya ji kawai shi towa ma zai auro ne, kar ya auro wata ta ba wancan matsala. Sai a ta ganin mijin hajiya ta mallake shi, ba wani mallakewa, kawai zaɓi ne na iyaye da ya bi Allah ya sa albarka a ciki. An gani?
za a ta cewa ya auru ya auru, to an auri ɗin. Ina kun gane jama'a. Me ya fi kwanciyar hankali? Inda kana da kwanciyar hankali da zaman lafiya kana samun yadda kake so, to me matsalar? Me matsalar jama'a? Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya da natsuwa. Allah ya samu dace. To irin wannan yana faruwa jama'a. A har kullum Allah shi ya san abin da zai zama alkhairi, mu ba mu san shi ba wallahi. A wannan ayar Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shi ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Hadhihi aljumlatu kat ta'lili, kamar fadan dalili ne da sanadi da yasa Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Tayu wani lokaci kuna iya kaunar wani abu ya zama sharri a gare ku, wani lokaci kuma ku kyamaci wani abu ya zama alkhairi a gare ku. Kamar yaya? Sai Allah ce wallahu ya'lamu, Allah shi ya sani, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba. Ko kai abin da ya fito ya bayyana maka a fili kawai kake kallo, amma Allah ya san abin da ke fuskar, ya san abin da ke zuciyar, ya san abin da ke gaba da ke baya, ya san abin da aka yi da wanda ake yi da wanda za a yi da wanda ba a yi ba ma in za a yi ya za a yi, duka Allah ya sani. To in ko muna da hankali mun gane wannan, sai mu miƙa masa al'amura mu bar mishi zai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu hanya na samun dacewa a duk irin abin da muka fuskanta a rayuwa. Hadisin nan na Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da mu addu'ar istikhara kamar yadda yake koya mana sura a cikin alkur'ani mai girma. Idan ɗayanku ya tashi zai ya fuskanci wani abu da yake so ya yi, kana son kai wani abu a rayuwa wanda baka sani ba alkhairi ne ko sharri ne, an gani kai baka san me hukuncin shi ba, to ya za ka yi? sai kai alola, sannan kai sallah raka'a biyu, bayan ka idar da sallan sai ka roki Allah, ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmi, ya Allah ina neman zaɓinka da abin da ka sani a iliminka, wa astaqdiruka bi qudratik, ina neman ikonka da kaddarawarka a cikin fadin abin da kake da iko da shi, ba kuma abin da ya gagare ka, komai karkashin ikon ka yake. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka ka bani wani abu daga cikin falalarka mai girma. Innaka ta'lamu wa la a'lam, kai ka san komai ya Allah, ni ba abin da na sani. Wa taqdiru wa la aqdir, kai ne zaka iya, kai ne mai iko, ba abin da nake da ikon yi, ba abin da zan iya yi. Wa anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin dukkan wani boyayyen abu da ya faku ba a san shi ba, ka san shi ya Allah. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajili wa ajili faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Ya Allah, wannan abu da na tasa a gaba kamar mene kenan? Kamar mene? Yawwa, auren tani, an gani? Sai ka ambaci auren tani ɗin shi ne a gaban ka. In alkhairi ne a gare ni a rayuwata ta duniya da rayuwata ta lahira, to ka kaddara mani yin aurenta ɗin, sannan ka sanya mani albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra zawaji min tani ko sharrun li, in kuma Allah ka san wannan al'amari in aurita ni sharri ne a gare ni,
fi dini a addini na wa ma'ashi da rayuwata wa ajili wa ajili da duniyata da lahirata fasrifhu anni ya Allah ka kawar da shi bari na wasrifni anhu ni ma ka kawar da ni barinsa waqdur li alkhaira haythu kana ya Allah ka kaddara mani alkhairi a duk inda yake thumma raddini bihi in kuma ka kaddara min ka sa zuciyata ta karbe shi ta yarda da shi idan kai wannan ka bar ma Allah zaɓi sai ka ci gaba da neman ta ne in alkhairi ne Allah zai tabbata in kuma akwai wani abin da ba haka ba sai Allah ya kawar kuma a lokacin da Allah zai kawar sai ka ji ka samu natsuwa duk yadda kake kaunanta sai ka ji hankalinka bai tashi ba baka samu matsala ba dan ka rabu da ita sannan kuma wanda Allah zai musanya maka din sai musanya maka da wacce tafi ta amma wannan na buga mana misali ne akan al'amarin aure ko me za ka yi a al'amarin rayuwa kai istikhara an gani ka nuna ka yarda wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna ni mun gani Allah shi ya sani mu ba mu san komai ba Allah madaukakin sarki ya datar da mu karkashin wannan tafsir ayar akwai fa'idoji fa'ida ta farko fardiyatul jihad mun ji farlancin jihadi saboda Allah ya ce kutiba alaikumul qital lakin la budda min shurut sai dai dole akwai wasu sharuɗa kafin jihadi ya zama jihadi a musulunci min hal qudratu ala qitalil aduwi daga cikin sharuɗan akwai iko da ƙarfi da yawa da tanaji na za a iya yakan wannan makiya abokan gaba din bi haifu yakunu ladal mujahidina qudratun bashariyya ta yadda su masu jihadin nan suna da iko suna da adadin sojoji masu yawa da za su iya tunkaran waɗancan su yaƙe su wa maliya suna da dukiya da ake bukata wurin ɗaukar nauyin duk abin da ake bukata wurin yaƙi wa atadiyya suna da kuma kayan fada na makamai na zamani irin wanda ake bukata wa minha sannan kuma a cikin sharuɗa ɗin an yakunu tahta rayati imamin yujahiduna bi amrihi su zama a ƙarƙashin tutar wani shugaba da suke yin jihadi dan a ƙarƙashin umarninsa an gani to amma duk waɗannan sharuɗan da muke ji da gani ana magana ne akan jihadi fi marhalati talabi in ku ne za ku fita neman abokan gaba don ku yaƙe su an gani domin jihadi ya kasu kashi biyu akwai jihadun fi marhalatin talab akwai kuma jihadun fi marhalatin difa'i anin nafs wanda ku za ku je neman abokan gaba fi marhalatin talab kenan akwai kuma fi marhalatin difa'i anin nafs kuna gida aka afko muku yanzu za ku kare kanku ne waɗannan sharuɗan a matakin jihadi fi marhalatin talab zai aiki kadai ko ko har da fi marhalatin difa'i anin nafsi an da shi yanzu aka zo gidanka sai ka ce sai shugaba ya ba da dama zan kare kai ko komanda kai fa soja ne kazan su soja ba sa komai sai karkashin umarni domin Allah tuni ya ba mu umarni in aka afko maka ka kare kanka saboda haka waɗannan sharuɗan da malamai suke kawowa a sakamakon fahimtar nassoshi na shari'a an gane suna kawowa ne akan jihadi fi marhalatin talabi ba fi marhalatin difa'i anin nafsi an gane in za a yi daf'u sa'ili ne abokan gaba sun afko muku yanzu sai ka tsaya ka ce sai mun kai adadi kaza za mu tare su sai ka tsaya sai ka ce muna da makami irin nasu za mu fito sai mun ci abinci iri kaza sai shugaba wane ya ba da umarni to kafin ka tara waɗannan ɗin dukanku an kashe mun gane jama'a don haka wannan ana magana ne akan jihadi fi marhalatin talab idan ku ne za ku takali jihadin za ku je ku kai da abin musulunci ko dai su karba ko ku yaƙe su ko su biya jizya su kawo da hannunsu suna makaskanta
to shine sai kun bi waɗannan sharuɗa, an gane. Amma idan ba haka bane ba ku ne aka afko muku. Yanzu yadda waɗannan mutane suke afko mana sai mu zauna jama'a, yadda barayin mutane da kidnappers ke afko mana sai mu zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kasar mu na buƙatar addu'a, kuma wallahi mu shirya. Allah kaɗai ya san abin da zai faru gobe. Kaga gwamnoni sun fito suna neman ɗauki da agaji, kuma suna ta kiran ba mai sauraron su. Yanzu 'yan Boko Haram ba wai a iya Borno da Yobe da Taraba suka shimfiɗa ikonsu ba, sun gangaro har Niger, sun zo wasu garuruwa a Niger sun kafa tutocinsu, sun shiga har Nasarawa, sun shiga wasu garuruwa a Nasarawa sun kafa tutocinsu. Yanzu a Yobe hatta Gaidam, ba nan ne garin su Ibrahim Gaidam ba? Waye Ibrahim Gaidam? Tsohon gwamna, yana ƙarƙashin ikon Boko Haram ne. Gwamnan Naija ya fito, kowa ya ji shi, ko? Akwai wanda ya ji nan? Na? Yana ta kira a kawo musu ɗauki, amma shi kake shi. Da tsakani da Allah kaɗai ya san me zai faru gobe. Abin da ya zama wajibi a kanmu mu gyara imaninmu, kuma wallahi mu shirya in ta zo kar mu gudu. In ta zo ɗin menene ƙarshe? To in ba a kashe mu a nan ba, za mu dawwama a duniya? To in ko har sai an mutu ba makawa, gara ka mutu cikin izza. Ga kaskanta ka, a wulakanta ka, a yi maka barna da fasadi a gabanka, a ci mutuncin iyalanka, sannan kuma daga baya a kashe ka. In ma ba a kashe ka ba, prostration ya ishe ka. Ila mun gane jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kawar mana da fitina. Ba ma fatan fitina, wallahi ba ma fata. Amma in ta zo mu tsaya, kar mu gudu. A cikin azumin nan kawai jama'a, abinda muka zauna ana lissafi, Zariya da kewayen Zariya a cikin azumin nan, satin nan guda uku, daga ɗaya daga watan Ramadan zuwa yau, waɗannan makiya Allah sun afko garin Zariya ya kai so 5 ko so 6. Sun afko garin Zariya ya kai so 5 ko so 6. Anya abin matsaya shiru mu zira ido ne? Jama'a, Allah shi kyauta. Fa'ida ta biyu, annahu la haraja 'ala al-insani idha kariha ma kutiba alayhi, la karahatahu min haythu amara ash-shari'u bihi, walakin karahatuhu min haythu at-tabi'a. Fa'ida ta biyu, zamu gane babu wani laifi, ba wani zunubi akan mutum idan ya ji baya son wani abu da aka farlanta mishi, ba wai baya so wannan abin saboda Allah ya farlanta shi akan shi ba, a'a baya son shi a ɗabi'arsa, amma tunda Allah ya farlanta shi a kansa, ya yarda ya karɓa kuma zai yi biyayya da da'a ga Allah. Mun gane jama'a? Domin wannan kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum din da Allah ya ambata a nan, Allah bai zargi sahabbai saboda ba sa so ba, don wannan rashin so ne na ɗabi'a. Amma tun da Allah ya ce ya farlanta, sai suka karɓa, suka yi kan jiki kan ƙarfi. Mun gane? A ɗabi'ance akwai wasu abubuwa da rai ba ta so. Wani baya son abu kaza, wani baya son abu kaza. Amma tun da yanzu Allah ya ce a yi, ko ba ka so sai ka mai da kanka mene? Kana so ka karɓa. To shi ne zaman lafiya. Kuma wannan yana nuna ƙarfin imani. Da can ba ka son abin,
amma yanzu tunda Allah ya ce kai kuma ka karba kana yi kana son abin saboda Allah ya ce kai, ai wannan na nuna karfin imani ko? Yanzu ba abin da yasa kai wannan kawai sai kaunar Allah da biyayya ga umarnin Allah. A wanda ya samu kanshi haka sai ya gode wa Allah. Allah ka taimake mu. Malamin ce amma min haythu amara shari'u bihi fal wajibu ridha. In aka kalla abin ta fuskacin cewa Allah ya yi umarni da aiki da shi, aikata wannan, to abin da yake wajibi akan mu shine mu karba mu yarda da shi. Wa shira'u sadri bihi, sannan zuciyar mu ta yi walwala, ta yi fadi, ta karbe shi cikin farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali. Fa'ida ta uku, annal bashara la ya'lamuna al-ghaiba. A wannan ayar zamu gane ashe mutane ba su san ilimin gaibi ba. An gane? Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Wani lokaci sai ku kyamaci abu amma kuma alkhairi ne a gare ku. Wani lokaci kuma ku kaunaci abu amma kuma sharri ne akan ku ba ku sani ba. Yanzu wanda ya san ilimin gaibi haka zai faru da shi? Ga wannan ya nuna mutane ba su san gaibi ba ke. Fa'ida ta hudu, أن الله قد يحكم حكما شرعيا أو كونيا على العبد بما يكره وهو خير له. A wannan ayar za mu gane cewa ashe Allah yana iya yin hukunci gaba akan bawa. Hukuncin nan a shari'a, hukunci na shari'a wanda Allah zai ce maka yi, ko kuma hukunci na kaddara wanda Allah baya neman shawararka ko zaɓinka a kai sai ya zartar da shi a kanka. Irin abin da baka so Allah ya saukar maka da wannan abin, sawawun a shari'a ko a kaddara, ashe alheri ne kai a wurinka baka sani ba. Mun gane jama'a, wannan yana faruwa ko bai faruwa? A hukunce na shari'a kamar azumi ko kamar yaƙi ɗin, ga hukunce na kaddara akwai wani abu da Allah ya taɓa kaddara maka kai ba ka san shi, haka nan dai ka haƙura ka karɓa ba yadda ka iya, kaddara ce amma kuma sai zama alkhairi a gare ka. Haka ya taɓa faruwa? Yana faruwa da yawa. An gani? Wanda yin takila zan buɗe ƙofa in ce a bani misalai, zan samu misalai da yawa daga gare ku na abubuwan da suka faru da ku na irin wannan ko? Wannan yana faruwa. Fa'ida ta biyar, umumu ilmin lahi azza wa jalla, za mu gane gamewa da sha kundum, shiga ko'ina da mamaye komai da kowa da ko'ina da ilimin Allah maɗaukakin sarki ya yi. Allah ya ce wallahu ya alamu, Allah shi ya san komai. fa'udhifa al-maf'ul, fahadfu al-maf'uli yufidu al-umuma. Idan aka kawo fa'ili, aka kawo fi'ili, amma ba a kawo maf'uli ba aka bar shi a haka, wannan yana nufin wannan maf'uli din am ne, komai ma zai iya hawa wurin na abin da ya dace da wannan gabar. An gane? Mun gane jama'a? Allah ya ce wallahu ya alamu. Kun ga wallahu nan wurin, duk da dai mubtada ne ko? To amma shine fa'ilin aiko? Ya alamu ai fi'ili mudari'i ne ko? To kaga ga fi'ili mudari'i ga fa'ili, ina maf'ulun bihi? Ba maf'ulun bihi a wurin, wanda maf'ulun din nan kenan ya zama am, kenan abin da Allah ya sani shine komai. An gane? Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce alam yajidka yatiman fa'awa ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. An gane? Ashe Allah bai same ka a matsayin maraya ba, fa'awa sai ya rungume wa? Ya rungume ka, kuma da kai din ya rungume sauran bayi. An gane? wajadaka dhallan fahada, ya same ka babu shari'a a hannunka inda zaka bi ta nuna maka abin da Allah yake so, fahada sai Allah ya shiryar da wa?
ya shiryar da kai ta hanyar ka kuma ya shiryar da mutane. Wajadaka ailan fa aghna, ya same ka talaka sai Allah ya wadatar da wa, ya wadata ka, ya kuma da kai din kuma ya wadata wasu. Kila mun gane. Allah ya datar da mu. Malam yace kulluha mahdufatul mafa'ili awaka aw awa bika aidan wa aghnaka wa aghna bika ko wa hadaka wa hada bika kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya gaya wa ansar yace alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi wa alatan fa aghnakumullahu bi, ashe ban same ku a bace cikin bata ba sai Allah ya shiryar da ku ta hanya ta. Ashe ban zo na same ku cikin matsanancin talauci ba sai Allah ya wadata ku a sanadiyata. An gane fa'ida ta 6, dha'ful insan, mun ji raunin mutum dan adam, shi ba komai bane. Wa annal asla fihi adamul ilm, asali ga mutum shine jahilci. An gane asali a tare da mutum shine jahilci ba ilimi ba, ilimi koyansa ake. innamal ilmu bitta'allum ko Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa antum la ta'lamuna, ai ku ba ku sani ba. Allah shi asali a tare da shi shine ilimi. Ilimin shi jahilci bai gabaci iliminsa ba, sannan mantuwa baya riskan iliminsa. An gane mu kuma asali a tare da mu shine jahilci. Ilimin ya zo ne bayan jahilcin, sannan kuma mantuwa na riskan wannan ilimin. An gane kuma shi ilimin Allah komai ne ya sani, mu kuma dan abin da muka sani kawai shi muka sani. An gane Allah ya dace da mu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayar suratul nahl, yace wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata, ba ku san komai ba, haka Allah ya kawo ku duniya. An gane kuma ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake kirga wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin ni'imomi da Allah ya yi masa, ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da a da can kai baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, lalle fadalar Allah akan ka ta kasance fadala ce mai girma. Ina ga sai mu kwana anan insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai Allah ya tara mu alada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, taimake mu ya ba mu ikon gyara, ya kuma shafe kuskuren daga zukatan ku, kar ya bar ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Na? Na? Gaban hunkuyi. Gaban hunkuyi. Madobi. Katsina state kenan. Giwa local government. Gaban hunkuyi na. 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 Miliyan 50. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji ko? Allah madaukakin sarki ya ba su mafita. Amin. Ya Allah ka kubutar da su. Amin. Ya Allah ka kaskanta waɗannan azzalumai. Amin. Allah ka kunyata su. Allah ka tozarta su, ka wulakanta su. Amin. Ya Allah ka tarwatsa su.
ya Allah kar ka ba su kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya Allah ka halaka su a gaban dukkan al'umma su ji daɗi su farin ciki da wannan. Waɗanda duk aka kama ya Allah babu mai iya kwatan su sai kai, ya Allah ka kwato mana su, ya Allah ka kubutar mana da su, ya Allah ba mu da wani madogara sai kai, ba mu da wani kariya sai kai. Duk wanda muka rataya al'amarin tsaro da kariyar mu a wuyansa, ya Allah ya ba da mu, ya Allah kai ba za ka miƙa ka ba da mu ba, ya Allah ka ba mu mafita, ya Allah ka ba mu mafita. Waɗanda ke hannunsu Allah ka face su, ya Allah ka kukutar da su don girmanka da isa da buwaya da kasaitar. Ka nuna mana abin al'ajabi da mamaki a cikin ƙudurarka wanda babu abin da zai gagare ka, ya Allah. Allahul musta'an. Ni ma a yanzu haka akwai yayata tana hannunsu. Na. Na. Sai da ji wani malami yana bayani a kan Tarawihi. Yana bayanin cewa annabi ya yi 11 kuma akwai lokacin da yake har wajen 12 yana tarawih. Sai yake cewa mutane wannan ya ishe su ba sai sun yi sallah ba. Shi a bayanin da yake ba dole ne sai an yi sallah cikin dare ba. Ya matsayin wannan duk muka yi tarawih kuma mu zo mu kare cikin dare. Ba laifi ba ne, shi ma ya ce ne ba dole ba ne. Saboda abin da yake faɗa akan kuma annabi sallah da ba amma bai yi ba. Haka ne. Amma kuma ba yadda za a yi mu kamo annabi ko raka'a ɗaya abin da za a bashi na lada, kai sahabi ma ya raka'a ɗaya abin da za a bashi na lada ko nawa muka yi ba za mu kamo shi. Mun gani? Malamai sun kasu kashi biyu, wasu suna ganin baya ma halasta a wuce raka'a 11. Kar ka wuce haka, ka tsaya a iya 11, wanda da a can baya duk fatawar muke. Amma kuma da aka ci gaba da karatu sai muke fahimtar cewa in ma kai ka wuce 11 ba za a ce ka yi laifi ba tsakani da Allah. Domin akwai wanda ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata wa annabi ya ce ka gaya min abin da kake so in roƙa maka Allah. Sai ya ce ina son ka roƙi Allah ya zaɓe ni cikin makotanka a gidan aljanna. Annabi ce ka faɗi wani abun ba wannan bai ce ni wannan din nake so. Ce ka faɗi wani abun ba wannan bai ce wallahi wannan kawai shi nake so ya ma'aikin Allah. An gane? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ma ka taimake ni akan kanka da yawan sujada ga Allah. Kaga bai iyakance mishi yawan raka'o'in da zai yi ba. Mun gane? An fahimta jama'a. Sannan ya faɗa a wani hadisin ya ce sannan dare ana yi biyu ne. Idan kuka ji tsoron kada asubahi ya afko alfijir ya keto to sai ku rufe da guda ɗaya. Ku ya ce biyu. Ya yi mai kaidi ko iyaka? Za ka yi ta yin biyu kawai, a ƙarshe dai in kaga alfijir ya kusa ketowa sai kai ɗaya. An gani? Amma inda za a ce to wanne ya fi sai mu ce iya wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a kai shi ya fi. Amma wancan da ya ƙara karkace mishi ya zo da bid'a ko ya yi laifi ko ya yi barna ko kuskure, akwai wajen ya ƙara. Mun gane jama'a? Wannan ya sanya idan ma ka tafi Saudiya tarawihinsu da tahajjudinsu raka 20 da wani abu masu. Mun gani? Raka 23 suke yi. Saboda haka akwai wannan kofar. Idan kuma ka je can to ni abin da zan baka shawara ka bi wannan raka 23. An gani? Ka bi wannan raka 23 a yi su da kai. Karka ce a ni 11 nike yi, da an yi 8 kai kwanciyar ka sai an zo za a yi hukun karshe ka tashi a yi uku da kai, ayya an gudu an barka. Na? Sun rage yanzu? Nawa ake yi? 11 suke yi saboda corona? To alhamdulillah duk da corona dai ba a fasa sunna ba, mun gode wa Allah. Amma bayan suna yin wannan 23 kowane raka'a ɗaya idan kai a can mutum sai ya yi irin wannan raka'ar
sau dubu ɗari bai kamo ka ba a inda ba nan ba kowace raka'a ɗaya an gani sai mutum ya yi irin wannan raka'ar sau 100 bai kamo ka ba to yanzu za a yi raka'a 23 11 za ka yi ko 23 wallahi za ka gama wannan maka tashi cikin dare kai kadai a haramin nan na makka ka ci gaba da zubawa domin dama ce in ka dawo kuma yaushe kake tsammanin Allah zai sake dakatar da kai da ka koma musamman yanzu yadda ake ƙara kuntata da matse al'amarin mun gane jama'a Allah ya datar da mu wallahu ta'ala a'la wa a'lam ina ga sai mu kwana nan insha Allah ana bin hadi wannan istikhara ya shafi dukkan al'amuran muna yin zaɓuɓɓuka shi zaɓuɓɓukan mu za mu iya musu istikhara zaɓe na siyasa kwarai da gaske yaushe ya kamata za mu yaushe ya kamata mu yi za mu yi istikhara ai tun kafin a tsayin da ɗan takara ka fara wanda za ka yi da faki lokacin ba ni da wani mai da wani ce lokacin zaɓuɓɓuka kwarai da gaske sai ka kaddara wanda ake tsammanin ko wanda kai kake so ai ko me kake ciki akwai wanda kake so ƙarya ne ka ce ba wanda kake so akwai wanda kake so sai dai wanda yake da manufa ya yarda in wanda yake so din ba shi ne nagari ba to Allah ya musanya ci kar ya bashi an gani wanda baya so din in shi ne nagari to Allah ya zaɓe shi ya bashi don ya taimaki ƙasa ya taimaki jiha ya taimaki al'umma a samu zaman lafiya a samu kwanciyar hankali a samu yalwar arziki mun gane me manufa zai wannan wani kuma duk inda ta kai ta komo shi ko me ake ciki wanda yake so to wanda kake son kai ta yi a kai kila mun gane a'a kai ta yi istikhara a kai shi ƙarshe in kai istikharan ka gama ai shi za ka dangwala ma ƙura'a ko to yanzu ka dangwala mashi ƙura'a ka ce to ya Allah ƙura'ar da na dangwala na ban al'amarinta a hannunka in har alkhairi ne to ta yi aiki ya Allah ya ci zaɓa in kuma ba alkhairi ba ne ya Allah ƙura'ar na dangwala don shi nake so ban ga wani wanda ya fi shi ban akwai wanda ya fi shi to kar ka ba shi ya Allah ka ba wancan ila mun gani a komai na rayuwa mi wannan idan muka baiwa Allah zaɓi sai mu zauna lafiya Allah ya datar da mu malam na hadiya gani na to ai an ce a faɗa zakka ba ku fito ku bayyana zakka saboda haka dan ya baka zakka aka ce baka zakka ya ce ina yi na fitar na bawa na bawa na bawa ne bai laifi ba inda ya faɗa ne tsakanin shi da Allah ba dan tozarci da wulakanci gare ka dan ya baka zakka ya nuna kai din makaskanci bane in ya wannan ya zo bai ladan shi gaba daya kila mun gane aka da ya Allah bana abu ya Allah bana abu kaza ko ba alheri bane Allah ka bari shi zama alheri ce wasu suna cewa haka amma dai na annabi shine gangare a garanti Umar bin Khattab an ruwaito yana cewa ya Allah abu kaza da nake so ka bani shi in shine alkhairi in kuma ba shine alkhairi ba to ya Allah ka juya shi ya zama alkhairi ka bani dan ya san Allah ba abin da zai gagare Allah to amma yanzu a ce maka ga na Umar bin Khattab radiyallahu anhu ga na annabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda zaka zaba mallam ka ce in ba alkhairi bane Allah ya musanya maka da alkhairi ni na san wani bawan Allah
yana son wata baiwar Allah, yanzu ma Allah ya mishi rasuwa, Allah ya ji kanshi. Yana son wata ɗaliba, ya je wurin wani ɗan uwa, an gane malaminta, ya je wurin malaminta yake gaya mishi yana son wacce amma ta ƙi yadda da shi, tana ta mai wulaƙanci, tana jan mishi rai. Aka ce in zo in same ka dan Allah, in ka sa baki komi zai daidai. Sai ce mishi ni ba zan sa baki ba, amma abin da nake fata da kai ka je ka yi istikhara, in akwai alkhairi Allah ya tabbatar, in kuma ba alkhairi Allah ya musanya maka da wacce ta fita alkhairi. Ya ce to shikenan, na gode. Ya ce kai tsaye ba zan sa baki ba, amma kuma dai ta bayan fage zan rika yin jirwaye da kaman wanka, an gane. Ya tafi, bayan lokaci ya sake dawo mishi, ya ce to har yanzu ne sai a hankali. Ya ce ka yi istikhara, ya ce bai bai ce ka yi. Tun yana ce mishi a mata a ƙarshe fito balo-balo ya gaya mishi, ce shi ba zai iya istikharar nan ba. Ce me yasa ba za ka iya bace shi wasirif din nan ne ba zai iya faɗa ba. Dan shi yana ganin kamar ya ce wasirif ni Allah zai kwace mishi ita. Wallahi ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Kuma ya aure ta. Allah na? Sai mishi ta kaba. Na? Wallahi ya aure ta, sun daɗe suna tare. Allah bai azurta su kuma da haihuwa ba, har ya rasu ya bar duniya. Wacce za ta haihu ya bar baya, ƙwarai da gaske. To ya nace shi abin da yake so kawai shi ne, ba na hayatu kai ne na ƙarshen Allah ya ta. Ya kunshi bayan ta sama da kuma kunci ta ƙasa, yadda mutum zai yi da yawa, kanan kuma mutum zai yi ƙasa-ƙasa, ko irin har yi ma ga cewa alfijir zai yi zai iya yin kwana ɗaya, wanda za a iya hujja da wannan hadisi. Yadda wannan ban gane ba. Yadda hadisi yake nuna sannan da dare mutum ya ta yi sai a ƙarshe idan ya fi sauran fitowar alfijir da ɗaya. Wannan yana nuna cewa mutum zai yi su da yawa kenan. Ta ƙasa kuma zai bayi a yi hujja da shi cewa ya halasta mutum ya yi mafi ƙaranci ko da kwana ɗaya. Ƙwarai da gaske. A ta ƙasa a ce ko da kwara ɗaya, wannan zai samu dalilin shi ne mai zaman kanshi wanda annabi ya yi wannan. Kaga annabi ya taɓa yin sallan dare, ƙiyamun laili gaba ɗayan daren da raka ɗaya. Yanzu wannan ya isa ya zama hujja, shaida ko bai isa ba. Shi yasa in dai yawan adadi ne wanda shari'a ta tantance su, na shari'a nata, an gani ko ɗaya ne ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, wasu suka ce ko 13, saboda akwai wasu raka'a biyu da annabi yake kafin ya fara tarawihi ko tahajjud, wasu raka'a biyu takaitattu da yake, sai aka hada su anan suka zama 14, amma asalin na wanda yake tarawihi ko tahajjudi karshen shi 11. Waɗannan su ne wanda shari'a ta tantance nata, to amma kuma ba a rufe kofa ba. An gani ana filfili kafin azahar ana cewa ne kai raka'a 4, bayan azahar kai raka'a 4, arrawatib kenan. Wannan shine wanda shari'a ta tantance, amma kafin azahar din idan kai raka'a 6 ko 8 ko 10 kai bid'a. Akwai wanda shari'a ta kayyaje kuma bata rufe kofa ba, ta bar maka kofar a buɗe. Mun gane jama'a?
kamar mai zuwa masallacin juma'a ya zo da wuri, haka hadisi ya inganta, ya zo da wuri sannan ya sallaci abin da Allah ya kaddara mishi ya sallata, raka'a nawa kenan? Ba a yi mishi kaidi ba, kila mun gane jama'a. Sannan ya jira liman ya zo, ya zauna, ya matso kusa da liman, ya zauna ya saurari huduba. Liman ya yi sallah ya gama. Kun ga wannan hadithin mahallin shahid da ya sa na kawo hadithin, ya sallaci ma kuddira lahu an yusalli. Kila mun gane. Saboda haka a inda ba a rufe kofa an ce kar a yi ba, an gane? To kar ka zo ka rufe wannan kofa, an gane? Yanzu a sunna wacce ta karfi, fi'liya ko qawliya? Qawliya ta fi karfi akan fi'liya. Fi'liya ta iya zama khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan qawliya ce umurni ne yace ayi, an gane? To waɗannan ɗin dukansu siyar da malamai suke kawowa har zuwa 11 nan, qawliya ne ko fi'liya? Fi'liya ne. Shi kuma wancan salatul laili masna masna din shi kuma me? Qawliya ne, wanda bai kawo ƙarshen adadi ba. Kila mun gane jama'a. Dan haka idan ka ɗauki wancan din sai ka ce bari ka saita shi akan wannan, masna masna kai ta yi sai da kai 10 sannan karfe da 1, madalla, an gane? Amma wanda ya wuce haka saboda yana ganin yana da isasshen lafiya, yana da lokaci, yana da dama, yana ganin kuma dama ce ta ya kara ya wuce haka, karka zarge shi, an gane? Mu dai mu tsarkake niyya mu yi dan Allah, Allah madaukakin sarki ya karba mana. Ina ga sai mu kwana nan. Amsa ta fito malam Hayat, barakallahu fiik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.